wa hunaka su'alun aidan wata tambaya ce kuma daban da yanzu malam aina kamsata 10 biliyar naira ta naira biliyan 15 shine fa Allah ga tumalan tame fi tallafiyatul koroniya min al'ala na wato aidin tallafin corona Allah ga tumalan daga sama zuwa ƙasa shine fa Allah ga ina maganar bata sako bane har yanzu to da ka to katin da bayyana kama tallafat 10 biliyar kama tallafat 10 biliyar yanda aka tallafa wa biliyan 10 liwilayati Lagos su biliyan 10 su biliyan 10 tallafat an tallafa an tallafa to ina ta kanan Allah to shine jaka to zamu jaka ina Allah ga tumalan wa fi riwayatu waywayatun a cikin riwaya ta wayway dai ad-dumamiyatu mai dimi hunaka huzunun an ce anan fargaba ake tsoro ake ji fi handamiyatu domin kada a handame ta ai fa kaji Allah ga tumalan jakaratu handamiwa Allah ga tumalan jakaratu a dai fasa a nace ka jaka a naka bada kake Allah ga tumalan kama kila kamar da aka faɗa ni na faɗa ne su'alun mala ce ga tambaya zai koma kaifa ya amanu bi amiri dawlati garin kaka akai aminci da shi wancan na Lagos Allah ga tumalan walam ya amanu bi haza a na kabara wannan karatun kai ka shigo da shi Allah ga littafin Allah ga tumalan to haza ci kuma siyasa yawa yanzu karatu da kamar Allah ga tumalan na kamar ka shigo da karatu Allah ga tumalan kai to jakatu na kamar Allah ga tumalan yawa wannan cikumur dace shi ne fa ya amanu li amir ina Lagos Allah ga tumalan walam ya amanu bi haza can an yi aminci da wancan Allah nan ba a yi ba to me ya faru Allah ga tumalan wannan katin bai kace aka ce haza ci kumurdiyatu siyasiyatul maliya kafin nan Allah ga tumalan fi huzun fi handamiyatu ha fargaba ce dan gudun kada a handame to fa kaji kuma Allah ga tumalan ja karatu mai maka karatun daga bace aka ce ala